akan ke da ke zabari san ke ne linzamina. Ba na so na ci kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Ki tsaya ki ji kalmar so gafarin soyayya ta san ki ya shiga ruhina kin zamo warakar cuta so zuci yake saka kin karanta wasiƙa ta mu kasance a tarbar so ni da ke mai sona. Gani kwanke da sassarfa ki tsaya ki ji zance na san ki yayin zamina sai ki zamta gorara so ki mun bar gonar ba so shige dai ce nuna sai da ke ni zan rayu so ki mun kalmar kauna. Ba na so na ci kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. San ki zai ya zama tari in ki kai furcin kina mai kishi zai yi nemo ruwa sai ki tausasa kalbina dole ne ki saya ni tausayawa maraicina kin ga taswirar ƙauna na rako miki hannuna. Sojoji jini ta rikice tun a san da muka yi arba mai halinkin za a bida adadi ba a samu ba sojojinsa akwai radadi matsalansa ba zai faɗi ba shi ya sani da ke gausi mallakar kyawar suna. Ba na so na ci kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Rayuwa ta da ke na fi so zana karya lagun makiya murmushin ke da ke marari a ruwa a garin kaya kyan hali da zuwa gunki baya keken halayya sai mu hau zirgin kauna ni da ke mai sona. Sai da baki ake lasa sun ki zuci ba zai fita ba su ki zami da akala ina baki da tarragama zafaɗan har da ni shida so a zuciya min damara tallabe ni muradina. Ba na so na ci kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Ya doyar da ɗauki so kin zarce na alfadari shi ya sani ya kowinki karsashin soli marari za mu kauda magautanmu masu samun cikin lamari za mu yi auren